Duk duniya ba abin da na damu da shi sama da Hafiza. Komai nawa nata ne, daga kuɗi na har lafiyata. Rayuwata ma a shirye nake dan sadaukar mata. Amma bayan ɓata lokaci da wasa da hankali, ƙarshe ta rabu da ni saboda ni talaka ne. Kin ji karar da yake yi a kanki? Na ji. Menene gaskiyar abin da Fadil yake zargi a gare ki? Da gaske yana sona, kuma ni ma ina matuƙar son sa. Wataƙila fiye da yadda shi yake sona ma. Amma ya rasa damarsa da yake nema saboda soyayya da yake mu. Ai ba wata mace da za ta kawo maka hujja kai tsaye. Mafi yawa yaudara ne da kwaɗayi ne dalilinsu. Amma za su kewaye shi da bayanai na ban tausayi ta yacce za ka ji ba a kyauta musu ba, ko kuma hukuncin da suka yanke shine daidai. Ko da wani ya kawo maka labarin bana son ka, inda halacci ya kamata ka ƙaryata shi. Sai kuma ya zama ba labari a kamun ba, gani ne da idanuwa. Da ka san illar da rabuwarmu ta jawo min, ba za ka zarge ni ba. Me zai hana mu ci gaba daga inda muka tsaya? Masifar da nake ciki tare da kai tafi wacce nake ciki babu kai. Duk wani suna da ake kira mata a yaudara sun huce nan. Na yadda ko nama jikinka za ka yanko kana gasawa mace, wata rana sai ta aibata ka. Na ji labarin wayanda suka ba wa zini wasu oda, wasu sun fifita fiye da iyayensu. Amma daga ƙarshe sakamakonsa bai wuce sarrafa maka suna da ɗan wahala ko ɗan takura ba. Ya kamata a buɗe makaranta a koya wa samari masu tasowa illar soyayya da kuma ha'incin mata. Wataƙila karyayyen zukata irin nawa za su yi ƙaranci. Ya mai shari'a, da yawa wasu sun faɗa shaye-shaye ne saboda mata. Wasu sun zama 'yan iska saboda mace ta ingiza su. Haɗuwa ta da ke bai zame min alkhairi ba. Ƙarshe masifa shine sunan hidimar da na yi miki. Kowane ɗa namiji yana da burin yadda yake so rayuwarsa ta kasance, kama daga ilimi zuwa sana'a. Amma su mata an danne rayuwarsu ta yadda burin namiji ya danne nasu. Yadda namiji ya tsara miki rayuwa haka zaki. Ko da kuwa kin fi shi matakin karatu da na rufin asiri da yadda zaki ci gaba, sai ya baza gashin baki kawai ya ce ki zauna a gida kar ki kula kowa. Kuma da zarar lalura ta same ki wacce ba a fata, shine mutum na farko da zai juya miki baya. Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce, kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya jamana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya.